Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, mai magana naku a Saidi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala. Ina gaishe da dukkanin 'yan uwa masoya Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda muka yi tarayya da ku a gidaje na group WhatsApp kala daban-daban daban-daban. Na ku masoyinku a Saidu Rufa'i Yola na Baba Futuhi lamunin Ahmad Yarwa yake gaishe ku, alherin Allah ya gaida ku a duk inda kuke. A daidai wannan lokaci insha Allahu tabarakallahu wa ta'ala za mu ci gaba da kawo muku surrukan yasin kamar yadda muka yi niyya. Mun yi niyya za mu kawo surrukan yasin kala daban-daban guda 50 wadda a wannan lokaci mun kawo sun fi 10. Bayan mun gama kuma muna da niyyar za mu kawo muku surruka na Fatihatul Kitabi shi ma kala daban-daban ƙwaya 50. Bayan mun gama muna da niyyar za mu kawo muku surrin Ayatul Kursiyu shi ma kala daban-daban guda 50. Wannan ismin layil azim din nan da ke cikin kursiyu, Allahu alhayyu alqayyum al'aliyu al'azim, za mu shiga cikin rijiyoyin wa'annan ismai, za mu fitar muku da surruka masu girma na manyan asararu na kursiyu. Duk muna da niyyar mun shigo za mu kawo muku shi ma dai kala daban-daban guda 50 muke so mu kawo sirrin kursiyu. Bayan nan kuma muna da niyyar za mu kawo muku sirri na dala'ilul hairati shi ma wannan rijiyoyi guda 7 da Maulana Shehu Imam Jazuli ya ɓoye wasu gaggaggan asararu na sirrin hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka za mu fito da wa'annan surruka za mu kawo muku shi a surruka insha Allah. Kuma alhamdulillah tabarakallahu wa ta'ala, bayan mun ba da sirrin yasin, sirrin Fatihatul Kitabi, sirrin Ayatul Kursiyu, sirrin dala'ilul hairati, akwai kuma surruka da muke so mu sake bayarwa shi ma guda 50. Wato sirri ne na inna anzalnahu wanda zai zama ma da 50 so kusan 5 kenan ko zai zama mun samu surruka kwaya 250. To dai muna nan muna kan hanya yanzu, kuma kun san duk wanda yake tafiya in dai bai tsaya ba to insha Allah zai isa. Muna fatan hadaran Allah ta cika mana wannan niyya ta mu ta kuma ba mu iko da dama na kawo muku wa'annan surruka. Mu dai mun yi yin wannan aiki ne fillahi billahi lillahi ilallahi domin Allah, kuma har yanzu da akalla dai mun kawo muku sirrin yasin kusan 10 ko, amma har yanzu da muke nan ba mu daina ba, kuma za mu ci gaba, kuma ba ma buƙatan wani abu illa ku ci gaba da mana addu'a. Ku ci gaba da yi mana addu'a ta alheri. To yanzu za mu ba ku sirrin yasin ne na gaba, wato shine yasin mai takalmin ƙarfe. Wato takalmin ƙarfe wani takalmi ne wanda aka yi shi a zamanin da, wanda sarakuna masu isa masu ƙasaita suke sawa a yi musu, wato kamar duk wanda suka taka ya taku kenan. To za mu ba da sirrin yasin mai takalmin ƙarfe. Wato ita wannan yasin mai takalmin ƙarfe ana tasarrufi da ita ne ga duk wanda yake son wato hadaran Allah ta mishi wata dumana, hadaran Allah ta masa ƙwarjini, hadaran Allah ta masa wani irin ɗaukaka, hadaran Allah ta sanya wani sirri a fuskar shi wadda zai sa dukkanin jama'ar da za su yi rayuwa a ƙarƙashin shi to zai zama suna masa cikakkiyar biyayya, suna kuma san shi, suna ƙaunar shi, kuma suna masa biyayya. Duk abin da ya ce shi suke yi, duk abin da ya ce a bari shi suke bari. To kaga kenan wannan sirrin zai fi yi wa waɗanda suke da jagoranci ko shugabanci amfani. Duk wanda yake shugaba ne ko jagora ne a guri, Allah ya ɗebi wasu jama'a ya sa a ƙarƙashin shi suna tare, kuma yake son hadaran Allah ta masa wata lamuni, ta sanya wani ƙabuli mai ƙarfi a tare da shi, ta sanya wani sirrin hadara mai ƙarfin gaske wanda duk girman wanda zai zo gurinka zai ji kawai kai ne a sama da shi, dole kuma ya maka biyayya ya bi ka. Dan Allah dan annabi ka zo ka daure kai wannan sirrin. Wannan sirrin 'yan siyasa za su iya yi,
sarakuna da su iya yi, wanda suke shugabanni a cikin mutane da su iya yi, kai hatta ma mu nan yan gida tijjanawa yan faila ma muƙaddami zai iya yi, saboda samun haɗin kai na muridan shi da samun zaman lafiya da muridan shi da samun kuma duk abin da ya giya muridan shi ya zama suna bin shi sau da kafa, suna masa cikakkiyar biyayya da kuma bin umarnin shi yadda ya dace. Duk wani shehi zai so a ce akwai wannan karfin biye tsakanin shi da muridansa. Yawwa na yi, bari na bari. To kun san muridanmu na yanzu muridan zamani, kai shehi in ba ka hada da kinkin da dabaru da addu'o'i ba, wallahi da sai ka Allah baka muridin ya gagare ka, wallahi lazi duk yanda baka so ka shirya da shi sai ya ki, in ma sa ma ya bauɗe kuma wata hanya daban wadda kai ba haka kake so ba. Amma in ka tsaya ka yi wannan aikin to ka taimake shi, zai zama akwai biyayya. Yanzu zan baku misali da injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Ku duba irin wani kabuli da hadaran Allah ta masa, ku duba wani irin sirrin hadaran Allah da ke tare da shi. Malam gashi dai mutum ne, ba wai kuɗi in ka je zai ɗauka ya baka ba, amma saboda wani irin sirrin hadara da ke tare da shi, ka duba irin yadda mutane suke son shi, suke ƙaunar shi, suke masa biyayya, suke bin shi sau da ƙafa, suke jin cewar duk abin da ya ce a yi za su, duk abin da ya ce a bari. Wannan fa tafiyar muridi da shehi ba, amma ga shi Rabiu Musa Kwankwaso ya samu wannan sirrin hadaran a tare da shi. Wallahi tallahi akwai wasu wanda suka ƙare a shi, wanda kaga irin biyar da suke mishi ko za ga wannan biyar ma ba shi ya dace su yi ba, shugaban halitta ya dace su wannan biyar, amma shi gashi saboda wani ƙarfin sirrin hadaran Allah da ke tare da shi, akwai jama'a da suke masa wannan biyayyar, suna bin sa ne a makance. Wannan da nan ne Rabi Musa Kwankwaso na Kano. To ka sa irin wannan kuma gashi nan Allah shi kaɗai ya sani. A'a, shi ma ya bi wasu hanyoyi ne na hikinkimu da dabaru da neman Allah ya masa hakan, Allah ya masa, ko kuma a kawai cancantarsa da dacewarsa hadara ta gani ta bashi wannan sirrin, Allahu a'lam. Amma dai duk mutumin da yake so lalle hadaran Allah ta masa kabuli, ta masa kwarjini, ta jefa yarda da amincinsa a zukatan mabiyansa, ya zamo lalle ana son shi, ana kaunarsa, kuma duk wanda suke karkashin shi ya zama ko ta biyayya mai karfin gaskiya tsakanin shi da mabiyansa, dan Allah dan annabi zai wannan sirrin, kuma wallahi zai zamo mai takalmin karfe din kuma duk wanda ya takan kuma ya taku, ko da ba fata ake ba, son zuciya ko wani al'amari zai iya shigowa na ajizanta ta dan adam, kai wani abu na dole, wallahi zai dole kuma haka jama'an kan za su bi ka a dole kuma su yi maka biyayya. Wallahi lazi ba za su taɓa tuntsire maka ko su bokare maka ko kuma su juya maka ba, ko su zo su yi fito na fito da kai, ko da ku kana mulkan su ne da zalunci, a haka za su yi haƙuri su yi maka biyayya. Wannan yasin ce mai takalmin karfe, duk wanda ka taka ya taku. Daga bakin ɗan uwanku masoyinku Asaidu Rufa'i Yola na Baba Futuhi Lamini na Ahmad Yarwa. A gurguje kai tsaye yadda ake tasarrufi da wannan yasin, wato yasin mai takalmin karfe, wato shine ana karanta yasin ne kwana 9 ake wannan aiki, adadin kwanakin da ake rayuwa a ciki gaba daya kwana tara ake aikin nan, kullum kuma za a yi. in mutum ya samu dama ya aikin da safe, in mutum bai samu dama ba ya wannan aikin da yamma, in bai samu dama ba zai iya aikin shi da daddare, ya danganta ga lokacin da Allah ya hore maka. Yawwa in ka zo na kai alwala, ka samu zaman ka fuskanci alƙibla, to za ka karanta istighfari, salatin ga shugaba kamilin zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, za ka karanta la ilaha illallah duka kafa 33 bayan ka gama sai ka daura niyya, Allah na yi niyyar gabatar da wannan aiki hadiya ga shugaba kamilin zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah da niyyar, Allah ina so kai mun kabuli, Allah ina so kai mun kwarjini, Allah ina so sirrin hadara ya nashe ni, Allah a samun haske na jabarutiya, Allah ya zamo duk waɗanda za ka sanya su a ƙarƙashin mulki na, a ƙarƙashin iko na. Allah ba da iko sai naka, dama duka kana arawa mutane ne, to Allah ka sanya biyayya a tsakanina da su, Allah ka sanya soyayya
da yarda da aminci Allah a tsakanin da su, duk abin da in ce su yi su yi, duk abin da in ce su bari su bari. Allah ka sa mun kabuli Allah da ƙarfin sirri na hadara. Allah duk wanda za mu karo da shi gaba da gaba Allah sai ya sunkuya ya duka ya girmama. La ilaha illallah. Don kai wannan to shikenan sai ka karanta yasin naka kafa ɗaya tak zuwa ƙarshe, yasin daga farkonta zuwa ƙarshe. In ka je ƙarshe to shikenan sai ka ɗauki wannan sunan Allah, wato Allahu wahidun qahharun galibun. Allahu wahidun qahharun galibun. Sai ka ɗauki wannan sunan Allah guda biyu, wato shine jabbaru mutakabbir. Wato sunan Allah ne al-mutakabbiru, amma ba za ka sa al-mutakabbir kawai. Allahu wahidun qahharun galibun. Jabbaru mutakabbir. Jabbaru nan a jabbar kenan, to za ka sa a jabbar sai ka sa jabbarul mutakabbir. Allahu wahidun qahharun galibun jabbarun mutakabbir. Wato Allahu ismul jalala kenan, wahidu shi kaɗai, qahharun ya daga cikin sunan Allah ne qahharu, wato da ka wa halittun Allah qahariya ne, ko galibun shi kuma rinjaye ne. Duk wanda ya zo ko da ya fi ka isa ko kasaita a lokacin sai an ɗauki isa tasa an baka, sai ya sunkuya, shine galibun. Allahu wahidun qahharun galibun. Sai kuma jabbarun mutakabbir, shi kuma koda mai girman kai ko mai isa ko mai kasaita ko mai wani abin da kai baka da shi, wala Allah kuɗi ne da shi kai baka da kuɗin, wala Allah sarauta ne da shi kai baka da sarautar, wala Allah mulki ne da shi kai baka da mulkin, kila duk kai ma, to duk in ya zo sai an mulkin ne sai an ɗauki mulkin an baka, a lokacin kuma kai zaka hauko jarar, shi kuma shi zai sako ya sun kana akaramakallahu labbai ku shau wallahi alazim la ilaha illa huwa. To haka ake karanta wannan ismi Allahu wahidun qahharun galibun jabbarun mutakabbir. Shine ka karanta kafa ɗaya kenan, ka sake tahowa ka sake karanta Allahu wahidun qahharun galibun jabbarun mutakabbir, shine kai kafa biyu, ka sake maimaitawa Allahu wahidun qahharun galibun jabbarun mutakabbir. A haka sai ka karanta wannan ismi a haka kafa 4,444, shine fofofo, shine malaman hisabi suke ce dandamu, wato dal guda hudu kenan, 4,444. bayan ka cika wannan adadin cif sai karanta istighfarin ka wato 33, salatin annabinka kamilin zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 33, la ilaha illallah 33. sai ka daga hannu ka ce Allah dan albarkacin wannan sura ta suratul yasin, Allah dan albarkacin wannan sunaye naka ga sunan guda 6, Allahu wahidun qahharun galibun. Allahu Allah kenan, wahidun shine alwahidu, Allah wahidun, sai qahharun shine alqahharu, galibun shi kuma shine wallahu galibun ala amrihim. To Allahu wahidun qahharun galibun. Sai jabbarun shine al-jabbaru, ko yawa mutakabbir shine yawa al-mutakabbiru. Saboda haka sunan Allah ne guda 6, ismullahi al-azim ne. Saboda haka sai ka ce albarkacin wa'annan sunaye naka Allah ka mun kabuli, Allah ka mun ƙwarjini, Allah ka sa mun isa a tare da ni, ka sa mun hasken nan naka na hadara. Allah duk waɗanda za mu rayu da su Allah ya zama suna min biyayya, suna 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 ƙaunata kuma suna jin abin da in ci. Wannan fa ga wanda fa yake da jagoranci ne kamata, amma kai in baka da jagorancin ko kai kadai kake rayuwa, to nan sai dai kuma kaga ma za ka iya yi dan kai kanka din Allah ya maka wannan girma da ɗaukakan. Duk wanda za ku haɗu da shi dai zai zama babu reni, zai ganka a mutunce, zai ganka a kamalance, kuma zai maka kallon reni ba. Amma ga wanda yake da shugabanci shi kuma yi wannan, to tsakanin shi da jama'arsa da su zauna zama na aminci, zama na lafiya, zama na girmamawa, zama na mutuntawa. Wannan aiki haka ake yin shi, kada ku daɗa kada ku ƙara. Kwana 9 ake wannan yasin kafa ɗaya tak. Bayan yasin sai karanta Allahu wahidun qahharun galibun jabbarul mutakabbir, kafa 4,444, kwana 9 a jere, ko da safe ko da rana
ko da yamma ko da daddare. In mutum ya gama wannan aiki ya sadaka da baru ko kuma zabi ko kuma agwagwa, duk dai tsuntsu mai kafa biyu wanda yake iya firewa. Kaga kamar kaza ba ta iya tashi sama, to ba za ka da kaza ba, amma kamar baru yana tashi sama, kamar zabuwa tana tashi sama, kamar agwagwa tana tashi sama. To ire-iren irin dai abin da yake da fiffige kuma zai tashi sama kuma an halatta shi a ci, to sai ka neme shi ko guda yanzu kamar baru mutum zai neman kwaya 9, in 9 bai samu ba zai neman guda 7, in 7 bai samu ba zai iya neman 5, in 5 bai samu ba zai iya neman 3. ya dangance da karfin ka sai kai sadaka da shi, amma ba kamar ka daure ka nemi barunka guda 9 ka yanke su a gashe su ko a soye su a bayar da su sadaka, kai ba za ka ci ba. Wallahi azimu la ilaha illa huwa, duk mutumin da yi wannan aikin ko da fokin civilian ne ba ka da wato wasu jama'u da sai karkashin ka kai wannan. Yanzu dai gani ba alfahari ba, ni dinnan sai duru fa'iola ku dai a ma'amala ta da ku shaida ne. Wallahi azimu ba ran da garin Allah zai waye rana ta faɗi daga cikin ku wani bai dauki lamba na biyu ta private ba, yana zaka yana akramaka Allah ko kuma ya sayyadi ko kuma maulana, ba za ka taɓa jin aikirin da wani suna ba tare da, duk da ina jin kunyan Allah haka, wallahi ina mugun jin kunyan Allah na irin yadda hadaran Allah ta sa halittu wanda wasu sun haife ni, wasu kuma sun mayi jika da ni, wasu kuma yayi da ni ta nisa, amma su dinga to haka ne. Kuma alhamdulillah na yi wa kaina wannan aikin da daɗewa, inda yanzu ne ma ba zan ba, dan a yanzu an ci ma'awali ai an dandaɗe, har ma kunyan Allah ake ji ma mu ga wai halittu suna girmama su, har kunya ma muke ji, amma lokacin kuma gashi mu muka nema. Saboda haka ko da fokin sifile ne kai baka da jama'a karkashin kai wannan aikin, to hadaran Allah za ta sa maka kabulin da halittun Allah za su ringa girmama ka, za su ringa mutunta ka. Wallahi irin abin da hadaran Allah ta sa halittu suke mun har abu, kuma duk wanda ya san yake alaka da ni ya san wannan. Billahi azim ko kasuwa na shiga ni sai da rufa kasuwa na shiga da siyo kaya ni kadai, billahi lazi ba na fito da wannan kayan ba sai Allah dan da wani a kasuwan ya karbo wannan kayan ya rako na har bakin kwalta, sai na shiga mashin ya tura min. Inda ko zan siyo kaya daga kasuwa in sauka daidai layin da zan shiga anguwanmu da kayan, gashi da ban aihu ba, amma yan anguwan ne za su gani da kayan, wani ya fi ni shekaru zai taso ya karbi kayan ya sai dai kawo kayan su karbe ne su karasar da kayan gida. To duka yana daga cikin biyewa da karama irin ta wannan aikin da in dai kai wa kanka, to har ran Allah ya sanya halittu su ringa ganin kimar ka da mutuncinka da darajanka, kuma su ringa son ka, suna ƙaunar kuma suna maka biyayya, suna mutunta ka. In ku shugaba ne kai, to shikenan kuma kai da wanda kake mulki da su, to fa mutuka raba takalmin ƙarfi ake cewa tub da taya, za ka samu cikakkiyar soyayya da ƙauna da kuma biyayya yadda kamata. An fahimta, an gane. Mun ba da wannan sirrin ga duk wanda yake so bisa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, duk wanda yake son wannan sirrin zai karanta Fatiha 1, Qul huwallahu 3, salatin annabi kafa 3, hadiya ga shugaban halitta kamilin zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya biya salakin wannan sirrin kenan. Na biyu kuma sai ni sai di rufa'iyola da na bada wannan sirrin, duk wanda ya ji kuma yake so, to daga kaji ma kawai shikenan karanta min Fatiha 3, Qul huwallahu 3, ce Allah ga wannan na bayar hadiya ga sai di rufa'iyola, Allah ka kara mishi dafa'i da jalabi. Kun karba? Na ba ku wannan sirrin da shugaba kamilin zati annabi Muhammadu, albarkar maulana Shehu Ahmad Aliyu Abul Fati, daga naku masoyinku Saidi Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi, Lamunin Ahmadu Yarwa.